Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a cikin wannan gida ina ma kowa da kowa barka da yau. Barkanmu da dare da fatan kowa da kowa an wani lafiya. Insha Allah kamar yadda na muku alƙawari, insha Allah rabbi a wannan website din zan muku ƙayataccen bayani akan yadda za ku je ku sa wato details naku na banki kamar yadda na muku alƙawari ga wayanda suka samu wato suka yi rijista a wannan website din wato na Afripay Gurus din nan. Insha Allah rabbi in dai ka samu ka yi rijista sannan kuma ka je kana earning ɗinka ka tara kuɗaɗenka sannan kuma ka samu wato adadin mutanen referral. Shi wannan website ɗin da kuke gani minimum withdraw ɗinsa kamar yadda suka faɗa sai kuɗinka ya kai 10,000 da na referral da kuma na tax ɗinka wato na aikin da ka musu. In kuɗinka ya kai 10,000 direct za su baka daman yin withdrawing ɗinsa da zaran sun buɗe wannan time ɗin. To insha Allah rabbi in dai ka samu ka yi rijista a wannan website ɗin to ya kamata ka tsaya kalli wannan bidiyon domin ka ga yadda za ka je ka sa details ɗinka na banki ba tare da ka samu wani matsala ba. To in ma ka samu baka fara wato aiki a wannan website ɗin ba za ka iya tsawa daga ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ga wani bidiyo insha Allah rabbi za ka ga wani bidiyo a fito maka a ɓarayin dama sai ka yi clicking a kansa ka kalli yadda za ka yi rijista da kuma yadda za ka bi wato ka dinga yin aiki a cikin wannan website ɗin na Afripay Gurus ɗin nan. To insha Allah rabbi kamar yadda na muku alƙawari a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku je ku sa komai naku na banki. Amma kafin mu shiga kai tsaye cikin wannan bidiyon please idan wannan shine farkon ziyartanka a wannan tashar tamu kada ka manta ka danna ma wannan bidiyon like inda ba su mana subscribing ba ku dawo ku danna mana subscribe sai ku danna ƙararrawa ku zaɓi na farko wato all domin haka ne dinga ba ku damar samun bidiyoyinmu akai-akai da zaran mun ɗaura a wannan tashar tamu. To kafin nan dai kamar yadda gani dai bacin ka shigo cikin account ɗinka kamar haka ka yi login ɗin account ɗinka direct abinda za ka zo ka yi a nan wajajen direct kamar yadda gani za ka zo ka yi clicking ɗin nan wajen layukan nan guda uku da kuke gani bacin mun yi clicking a kansa direct zai kamo wato wannan fiska da kuke gani kamar haka sai mu zo mu yi clicking ɗin nan wajajen kamar haka ne gani gashi nan za mu zo mu yi clicking a kansa bacin mun yi clicking a kansa direct zai buɗo mana abubuwan da ke ƙarƙashin sa kamar haka yaka janyo daga ƙasa yawa daga ƙasa ga nan wajen inda kuka an sa wato withdraw yawa gashi nan kamar yadda gani gashi nan za mu zo mu yi clicking akan ok kamar haka ne gani bacin kun yi clicking din wajajen withdraw kamar haka ne gani zai kawo ku wato wannan shafin da kuke gani kamar haka ga time din da za a fara yin withdraw a wannan website din wato 28 wannan watan da muke ciki wato February zuwa 29 iya kwana biyu kenan za su ba da daman kowa ya cire abin da ya tara a cikin wannan website din. To bacin kai scrolling din ƙasa kamar haka ne gani gashi nan ga nan wani inda ga an sa wato payment settings za mu zo mu yi clicking a kansa bacin ka yi clicking a kansa direct zai kawo ku wato wannan fiska da kuke gani kamar haka kun ga za ka zo nan wala daga farko gashi nan da ka sa account name za ka sa sunanka da ke jikin wato account ɗinka nan kuma ga nan da ka sa wato account number sai ka zo ka sa wato account number ɗinka a nan wala kamar yadda ganin nawa gashi nan nan kuma wannan da kuke gani gashi nan waya ba sai ka cike ba yawwa nan kuma sai ka zo ka sa wato sunan bankinka in Opay kake amfani da shi za ka zo ka sa in UBA ne in kuma Zenith Bank ne in kuma Palmpay ne in kuma Moneypoint ne za ka zo ka je sa sunan bankinka a nan wajajen bacin ka sa sunan bankinka a nan wajajen shikenan abubuwa uku nan da kuka ga na nuna muku su kawai za ku sa a wajen yawa kun ga nan da nan wajajen da nan babu ruwanku da shi kawai direct za ku bar shi haka ne direct yawa kamar yadda gani gashi nan direct za ku bar shi haka ne kawai da zaran kun zo kun sa sunanku da ke jikin account number ɗinku sai ku zo ku sa account number ɗinku sai kuma ku sa sunan bankinku a nan wajajen wa'annan abubuwan uku nan da kuke gani daga sunan account ɗinku sai daga sunan da ke jikin account number ɗinku sai kuma lamba account ɗinku sai kuma sunan bankinku shikenan abubuwan da za ku sa guda uku kenan kada ku cike nan wajajen da kuke gani gashi nan kada ku cike nan wajajen ƙasan nan da kuke gani nan ma haka abubuwan nan guda uku da kuke gani kada ku cike su ba ruwanku da wannan bacin kun gama direct sai ku zo ku yi clicking din nan inda aka sa wato saving kuna yi clicking nan inda aka sa saving direct kun yi saving din wato details ɗinku na banki da kuke gani sai dai kawai ku jira wannan kwanakin ya kai sannan ku je ku yi withdrawing din kayanku kamar yadda gani gashi nan za mu zo mu dawo nan wajajen withdraw za mu zo mu yi clicking a kansa bacin mun yi clicking a kansa kamar yadda gani gashi nan ka tashi withdraw za ka zo ka sa amount ɗin da za ka yi withdraw adadin kuɗaɗen da ke cikin wato wannan website ɗin naka sai ka zo ka zaɓi nan wajajen gashi nan za ka zo ka yi clicking a kansa gashi nan ga wato referral fund kenan in kuma ta hanyar referral ne wanda ka gayyaci mutane ka tara kuɗin ya kai kusan sama da 10,000 ko kuma zuwa 10,000
za ka zo ka dawo da shi kan wato referral point ɗin da kuke gani a nan wajajen. In kuma aiki ka musu kenan ka tara wannan adadin kuɗin nan gashi nan wato tax any kenan, sai ka zo ka dawo da shi kan tax any wato aikin da ka musu kenan shine wato ka tara wannan adadin kuɗin za ka yi withdrawing ɗin shi. In kuma kuɗin ka wato ya kai na referral ɗin da ka gayyaci mutane, kuɗin ka ya kai 10,000 sai ka dawo da shi nan wajajen. Yawwa haka ake withdraw, sai ka zo ka sa wato amount a nan wajajen. Za ka so ka sa amount a nan wajen, kana sa amount a nan wajen gashi nan sai ka zo ka yi clicking nan inda aka sa wato submit. Yau kana clicking nan submit shi kenan. To direct kamar yadda gani haka ne za ka bi ka sa wato details ɗinka na banki, sai kuma ka jira ranar da za su buɗe wato time da za su buɗe daman kowa ya withdrawing a cikin shi wannan website ɗin. To da haka dan uwa idan ka samu baka yi rijistar wannan ba, kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyon nan, ka jira daga ƙarshen wannan bidiyon za ku ga wani bidiyo ya fito muku a ɓarayin dama, sai ku yi clicking akan sa domin ku je ku kalla kai tsaye. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da wannan bidiyon, da fatan wannan bidiyon zai amfane mu. Sai dai kafin muku sallama, please wa'inda ba su mana like ba, domin ku dawo ku danna ma wannan bidiyon like, sannan kuma ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa, ku zaɓi wato na farko wato all, domin hakan ne dinga ba ku damar samun bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗaura, ta yadda YouTube za su sanar da ku kai tsaye domin ku zo ku kalla. Ku gaba da kasancewa da AMG Arewa TV domin samun bidiyoyinmu akai-akai, kuma sannan kuma ku ajiye mana wato ra'ayinku a comment dangane da wannan bidiyon. In kuma baka da abin da zaka ce, kawai ka ajiye mana wato don. Mun gode.